yanayin da yake ciki yanzu haka nan akwai damuwa ne da ta fara tsakanin akwai ɗan Tanzania da ya shiga ya je anguwa yana sai da ƙwayar magani da ake kiran shi nyaupe wato drugs kenan. Ƙwayoyi ne wanda yara sukan ɗan nika shi sai su sa shi a cikin taba sai su sha shi sai ya rikitar da hankalinsu ya kawo musu rashin zama lafiya. To wannan ya zamana 'yan direbobin taxi da suke wannan angon sun ce ma yaron kada ya sai da wannan kwayan a wannan angon. To yaron bai ji ba ya shiga tsakanin su da yaron har ya zamana direbobin suka yi ma yaron duka ya zamana shi kuma sai koma gida da rauni. Ya je ya ɗauki bindiga ya zo harbe ɗayan ɗan tasi direba. Idan na fahimce ka rikici na baya-bayan nan da ya faru akan wannan batun kwayoyin ne? Akan wannan kwayoyin ne ya faru kwana 4 kenan yanzu cak-cak. To tun da wannan ya gudana su kuma direbobin su suka ce to tun da dai haka ne duka kowane mutumin da ya zo dai tun da ba dan South Africa ba dan Najeriya ne. Saboda haka suka shiga shagunan 'yan Najeriya da suke sai da kayayyaki kamar su electronics, kayan TV, su kayan madaran yara, su pampers, su menene suka shiga suka ɗiɗɗibe kayayyakin nan sa'ilin nan sai suka sa wuta. Dama ina so in ce maka shin a waɗanne wurare ne waɗannan hare-haren suka fi ta'azzara? An fara daga Pretoria a shekaran jiya an shiga cikin Johannesburg yau kuma an yi a KZN wato wannan kenan KwaZulu Natal. Kuma a yau din an sake yi a East London. Wayansu ma suna tafiyan su ne ba su san hawa ba su san soka ba an tare su aka zuba petro a kansu aka kone su. Shin wane irin martani ne su kuma hukumomi na nan Afirka ta Kudu ke mayarwa akan masu aikata waɗannan hare-hare? Zance dai irin kamar dai na siyasa za a ce gwamnati za ta ce ita ta fita ta karyata duka wannan abubuwan da bai kamata ba kamata a kashe kowa ba bai kamata yan uwan garin su yaka ba. To damuwan shine in kun ce kada a yi din yaya ba yan sanda a wurin. Akwai inda yan sandan sun tsaya suna kallon yan garin su suna farfasa shaguna suna ɗibe kaya suna jijjifan mutane. Karshenta akwai wani ɗan Najeriya da aka turo shi daga gidan sama ya fasa a tsakiyar hanya ka jama'a suna ana ihu har ya so ya fasa. Ga yan sandan ba su iya yin komai za su tsaya suna kallo. Wasu 'yan Afirka ta Kudun suna zargin cewa 'yan kasashen waje suna aikata halayen da ke janyo musu tsangwama a nan kasar. Shin me zaka ce kan wannan zargin? A kowane bangaren duniyan nan akwai mutane masu kyau akwai marasa kyau. A nan kasan akwai mutanen da suke sai da kwayoyin drugs daban-daban a garin nan. Ba wai na ce ina mara musu baya a abin da suke yi ba. But amma a nan kasan ni na yi karatu a nan kasan na biya komai na insurance na komai na biya a nan kasan amma wallahi aka ce mu wai ni na overqualify ba za ban aiki ba. To inda a ce ni ban yi tawakali ga Allah na dangana ga Allah na kudiri a zuciya na ce ba zan yi wani abin da bai kamata a kasan nan ba ai wani abu ne zai iya tura ni in shiga wannan halin.